rayuwa. Kin san dai cewar duk lokacin da zamu je shopping kike ta ɗiban abubuwa masu tsada ko wannan lokacin ki ɗiba abubuwa ɗan kaɗan kin ji ko ba ka Faiza yawwa Amira har na tuna wata magana da nake so ne dake wato Faiza ta yi min bayanin komai da komai tsakaninki da Ahmad. Abin da nake so ki gane Amira shine Ahmed dai abokina ne kuma aminina ne. Na san shi, na san mutumin kirki ne kuma Allah yana da aiki mai kyau. Bacin kuma aiki mai kyau kin ga yaro ne matashi wanda bai taba aure ba. Na san ku mata ba ku san auren wanda yake da shekaru tsoho kenan. To kin ga Ahmed matashi ne. And I'm very sure that Ahmed will make a very good husband. And by the way, ba zan da ce komai ba kuma zan yanke hukunci ba dole sai na ji daga bakinki me kika gani akai. Nice. Wannan shi tabbatar min da cewar kwarai Amira kin mallaki hankalin kanki. Duk mutumin da zai abu ba tare da yayi shawara ba ina ganin wataran he will be in vain. So na ji daɗin wannan. Faiza duk lokacin da kuka yanke shawara ta ku ta mata tsakanin yaya da kanwa dan let me know. Kamal wanda lokacin da muka dawo daga service kika zo tashin kika dauke mu to wallahi yana damu na kanki. Ya ƙara so? Bai ƙara so wata. Yawa, Amina. Ahmed ne da mai kuma ya ce zai fice wa kuki an jima ya kira wa yake samu. Baki ce da ni kuma ba ina sauraron ki. And I'm very sure Ahmed will make a very good husband. By the way, ba zan da ce komai ba kuma zan yanke hukunci ba dole sai na ji daga bakinki me kika gani akai. To Sa'ada, yanzu kin ji abin da yake faruwa. Ni ban ma san abin da zan yi. Na ji problems ɗinki, amma kamin ce komai. Ke wai kin shirya bikin aure ne? To ni an ci ta zo min da wannan matsalar. Ya zan yi? Sauyin rayuwa. Amira! Amira! Amira, lafiya kuwa? Lafiya lau. Faɗa min gaskiya, ga dukkanin alamu kina da matsala a tattare da ki. I'm fine
na ce maka lafiya na ba wata kwana. Duk kin ga ni kuma wani aure ce. In kina da wani problem zaki iya gaya mu ko yaya ko antipaiza ko kuma ni din asuban. Kwanan nan ya siya mana da suka bijiro min da bukatar sa akan ya. Me kace da ni akan ya? Nace kin ga mutumin kirki ne kuma abokin zama ne. I believe kin samu miji na gari. Na ji mutumin kirki ne. Amma me yasa ka hana ni ganawa da abokinka kamar Tanko? Amira, a gaskiya a baya ban fuskanci na san ki kamar yadda nake ji a yanzu muna kamar juna. Ahmed ne da mai waya ce zan fi ciwo zai zo an jima ya kira wani ki samu. A cikin da kuma za ki ciwo na ana ce mishi ba ta sai. Baka taba jin na yi faɗa da wani ba ko kuma a ce wannan abokin faɗa na yi. Ina ganin lokaci ya yi da ka gama makarantarka kuma ka fara aiki wanda ko ba ni da rai ko babu ni za ka iya rike haka. Tun da kunnen kashi gare ka na bi maka ta can na taro ka ta can ka gane. Ina so ka yadda da wani abu guda ɗaya da nake son ka yi don na isa da kai amma abin ya riwa ka miji ne. Ina ganin cewar zaman ka a gidan nan to ƙarshen ta take magana ta zo ka ce barin ka gidan nan shi zai zama kwanciyar hankali. Ina fatan ka gane Hausa ta in kuma bayani kake so sauraro zan da abin kare gane. Mutum mai taurin kai to yanzu kai banda abinka yanzu abin da yanzu dan uwanka akan ka ya dace ka tsaya ka yi taurin kai ka mutu ka ki jin magana ya dauki nauyin karatun ka cin ka shan ka suturar ka ko maka shi ne yake maka amma yanzu abu kalilan ka janye ka janye ka tsaya kana ta taurin kai a banza wani ke ma gurin zaki mu ina sane da duk abin da yake faruwa a wannan gida duk abin da yayi Suleiman ne ina da masaniyar cewa ke ce kika zuga shi na tabbatar da cewa yayi Suleiman ba shi ne ba san zama na nan gidan ba Faiza ke ce me ne take miki Faiza to tun da abin haka yake dan barin gida zan bar ku gidan ku amma ina so ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki lokacin da sati daya da komawar mu binne naga kuma yaya bai samu aiki ba sai na yanke shawarar da nemi wata sana'a ko da ta hana ci da naira 700 da na baro ƙauye da ita sai na mallaki kayan shi polish da wannan sana'ar nake
nake samun 'yan kuɗin da nake tallafawa yaya. Subhanallah. To me kuma fara haka? Wa alaikum salam. Ka samu matsala ne? To, ina tafiya kawai daga tana ta jaki. Ai tun da ka to na fuskanta tana jaki. Iko Allah. Amma ko zan dan yi karambani ne ya ji. Kai mai gyara ne kai? Za a dai dan karambani amma sha Allah za a dace. Ya ji ai Allah ya taimaka. To me faru? Ai ba wata matsala bace. Wai fulogi ce kawai. Ta zari. Ta riga ta kone ne ka gani. Ta kone gashi nan ga kwarai ko To yanzu me abin yi kenan? A nan tsallake akwai yamarai masu sai da kayan mota. To bari in je na samu sabon. To baka. Ai Allah ya taimaka. To gashi dai ka je ka gani abin da ya kama da. Alhamdulillah, Allah ya sa ban mutu ba, amma na ji ciwo an da tsagewar gashi. Wannan ya sa aka kwantar da ni a Arewa Clinics har na tsawon sati 3, kuma Alhaji Alhamdulillah, Allah ya sa ban mutu ba, amma na ji ciwo an da tsagewar gashi. Wannan ya sa aka kwantar da ni a Arewa Clinics har na tsawon sati 3, kuma Alhaji shi ne ya ɗauki nauyina. Bayan an sallame ni daga asibiti, Alhaji ya aiko yana nema na. Dan na same shi a sabon ofis ɗinsa da ya buɗe. To idan Bayan an sallame ni daga asibiti, Alhaji ya aiko yana nema na. Dan na same shi a sabon ofis ɗinsa da ya buɗe. to idan wayannan mutanen sun zo wanda za su ƙara aikin mutanen nan ba dai bane su same ni a nan, amma ka gaya musu abin da ya kamata su yi kawai. To shi ke to shi ke Alhaji na abin Alhaji na ina gajiya lafiya. lafiya da lafiya yaya jiki ya warware? Alhamdulillah ya samu. bismillah tashi kaga samu da bude ko bismillah zagaya ka zauna kaga wata da bude ko bismillah zauna ku jira mana zauna da Allah kai da Allah ba ku zauna yaya jiki? Ya yi sauki sosai. Alhamdulillah. To Allah shi kara lafiya. Wato Aminu, gaskiya ba zan yi kasa a gwiwa wajen gode maka bisa irin taimakon da kai lokacin da wannan ta same. Allah ya saka maka da alheri. Wannan wani abu ne wanda ba kowa bane zai maka irin wannan taimakon. Alhaji ba komai ai. To yanzu kai wace sana'a kake? Alhaji wannan sana'a dai da ka tabbe ta shi polish. Aminu, ga dukkan alamu amma ka yi karatu ko? Wani qualification gare ka? Alhaji NC ne da business education. Gaskiya ne. To ni ina ganin abin da ya kamace mu da mu yanzu. Ni ina so ina kuma da sha'awar in baka aiki a ɗaya daga cikin kamfaninka. Me ka gani? Alhamdulillah na ji daɗi ƙwarai. Amma Alhaji inda so samu ne
ina da wanda ya fi ni bukatar wannan aikin alhaji. Ko? Ya kuke da shi? Alhaji kuma na yaya na ne wanda ɗaya ba mu ɗaya. Kuma alhaji shekara 2 kenan da ya gama digiri ɗinsa. Ga iyali. Amma mai san aiki kuma ni kai na da shi sani. To kin ji da haka zan bar mu ne. Sauyin rayuwa, sauyin rayuwa. Sauyin rayuwa, sauyin rayuwa. Ina za ka je da kaya haka? Zan je ƙauye ne. Amma yau ba Sunday ba? Ƙwarai kuwa. Gobe kuma kaga akwai aiki. Kawai yaushe kenan za ka dawo kenan? A yaya ai ba wani abu zuwa yamma zan da Allah ya. To yamma wace kuma Aminu karfe nawa yanzu? In dai ba tafiyar da za ka yi ba. Ya zama urgent ne ya zan dawo da yamma. To Allah ya kiyaye.